mutumin nan da ya bani kuɗin nan wannan $6,400 ne idan aka canja su a naira ya zama 10 million naira 10 million like mutumin nan ban san shi ba ban taba ganin shi ba da safen nan kawai sai gashi a aiko mini kuɗin nan 10 million $6,400 10 million naira for a person wanda ban san shi ba na ce oh kuna ji ni ba ban san shi ba saboda yayi mun magana ya shayi mun magana na raba na ce ni ba na rabawa yawa so ya mun magana na duba dipin sa ni ba ga hoton sa ba to na ga muku na bashi address a yana zuwa kawai yazo ya kwanta ya kwanta ya ce to zan tafi na ce to ina ji ni ba taba ganin shi ba ina kai shi ba zan zo muku bayani fa kawai sai gashi ya ban dollars ku duba dollars so ya ban dollars fa ni da ce to na ji murna na yi farin ciki to sai ya dawo goya shi zan yin ya dawo oh he needs some milk mama gashi a ina zan dora zo dora a kaina to mama God have mercy upon us. damn kan babban baro uban ta kai ya Fight. This evening you will die. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganan gaskiya ne zan fada ba yanda za a yi kina da saurayi kine zaki kira shi baby zan ci boga baby zan sha ice cream baby ka zo mu fita zan ci pizza baby shawarma sannan ya gama wannan dawainiya ki hana shi a cikin motar nan ya dan tattaba ki ba zai yiwu ba harkar rayuwar nan ba ni gishiri in baka manda ne ana ta wa'azi karki yadda duk namijin da ya lalata ki ba zai aure ki ba duk namijin da ya disbejin ɗinki ebe budurcin ki ba zai aure ki ba in ji waye duka aka taru aka zama ɗaya ne ba a dan cikin motar nan ki dan daga masa gefen wayan ki hakan nan ya dan yi kisin ɗinki a gefen wayan ki haka mai minti ɗaya an gama ki dan bashi dan shashafa ki sama ba yanda za a yi fa mu dinga moran su kadai dole sai kin ba su haƙƙin sa shi ma ki fashi ya dan shashafa ki ya dan tattaba ki yau wannan ne zai gane kina son sa kuma ba yanda za a yi maza muna cutan su muna ciko bayan mu da gaban mu a ce ba za su taba mu ba kwarata na alfari da wannan yarinya wannan yarinya uwar da ta haife ki Allah ya tsinda mata aljanna ya mata albarka ta gane karatun Allah ta gane karatun haka ake yi trade by barter ko ba za ku yi ba share the consequences in kin san salamu alaikum jama'a dan Allah in kin san ne kina saida ko kana saida hijab mai kyau wanda yana da color mai kyau kamar pink black ina so guda biyun nan ka tura min shi in na san wani da zai siya mun zan karba ka gane abin da na sa yau kenan sai an jima jama'a yawwa assalamu alaikum jama'a in kin san ko ka san kuna da hijabi masu colors I need pink colors pink colors na ke so da Allah ku ajiye number ku kun ji pink colors kai kuma ka san da ka iya zuwa yin siya ma get me ni ina siyarwa ma ka zo ka karba stay away from anything women tafasa fuska okay ba tafasa ba yana fito da tiririn yana softening yana laushar da dattin da ke cikin hujin da ke fuskar mu oh my god the pores what's pores in Hausa tana lausar da kunjin fata sannan yana saka fata ta zama diagnosis yana saka salansa yana sa salansa sannan yana what is por yana saka por yana saka por yana saka por God have mercy upon us.